sai ga zai zo ya kwanta da matarsa sai ya share minti 30 yana shafa gashin kanta. Kai shirme baka san ma ina ake ci kuma ina ake shafawa. Kafin ka sayo da matarka mata gamsu. Maza ba sa yi. Oh, ni ne dan iska kuke ta sun koyar da kanku ko? To nagode. Wallahi nagode. Ai ni gaskiya nake giya muku. Wallahi ba kunya miji da mata su zanna da wannan. Barin ba ku wani abu ɗaya ba sai na tsaya muku wani dogon bayani ba. Matsakanin mata da miji fa, idan dai ba wai za ka zo mace tana cikin jinin al'ada ba ne, ko za ka zo mata ta dubura ba, duk abin da za ku yi don ku gansar da kanku za ku yi tsakaninku mata da miji. Za ku iya yi. It's awful. Ba abin da aka haranta muku. Ku yi haƙuri. Ni ba wanda ya aure ya haifi